Mr. President ina wuni? Lafiya. Me za ka iya cewa dangane da abubuwan da ke faruwa a Najeriya? Ina so kowa ya ji a jikin shi. Na ji wasu sun ce za su zo har bila su yi ma wa'azi. To mutum ba sai ya sani ba zai ji. Baba 'yan Najeriya suna cikin wani hali. Ya danganta a kansu. Baba a taimaka min da kuɗi mana saboda in magance wasu matsaloli. Ba a ba da kuɗin. Saboda me? Ina kuɗin suke. A duba dai baba. Ku je ku gaya ma 'yan Najeriya ba za a ba da kuɗi ba. To amma me ya dalili? In aka ba da kuɗin musan amari za a je. Baba, wa'yancan shekaru an ƙara mu abinci kuɗi kuma har yanzu bai sauko ba. Me za ka ce akan haka? To wannan bana ma an yi kuma ana babban shiri zuwa baɗi da nan gaba. To sai yaushe zai sauko? Ila nan da shekara 30 in kana Najeriya. Kai ka ji dan yarinya.